wuri ga waina sansanin manazarta aikili na Hausa TV kar a bar ku a baya. Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu masu sauraron mu. To yau ma ga mu da ci gaban shirin mu ga wuri ga waina. To muna tare da jarumin mu na Kannywood wanda kuka san shi a bangaren harkar siyasa, a bangaren kuma harkar Kannywood. Muna so ka gaya wa masu kallo ya abin yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai sunana ya girgirwa Usele. Magana ta gaskiya kamar yadda kuka sani ni dai na duniya dai ba ni kamar jirgi ne ko macen tsari ta sani, kuma muna nan muna ci gaba da abubuwan da muka saba domin shi kowa da irin sana'a ce abincin wani guba wani, kowa da kiwon da ya karbe shi, makocin mai akuya ya san kura. Kuma sannan bayan haka ita a san mutum akan sana'arsa ko ba ka ba, wannan haka in ya bari kuma fa a san ya daina. To magana ta gaskiya muna nan ta mai waka muna ba za mu tsaya ba insha Allah sai in mutuwa ta zo. To ina so ka gaya wa masu kallo. Na'am. Takaitaccen dan kaɗan daga tarihinka. To ka shiga kana sabgar bangaren siyasa. Yau kuma gashi nan kuma duniyar fina-finai ita ma yanzu tana garawa da kai. Me sirrin? To magana ta gaskiya tarihi rayuwa ta ni dai an haife ni a karamar hukumar Geza local government, kuma ina da shekaru guda 37. Sannan bayan haka kuma na yi gwagwarmayar rayuwa kala-kala, sana'a na yi kala-kala, sana'a ban san iya sana'un da na yi ba za ta lissafu ba, domin ita duniya ba ta rago ba ce. Gaskiya ne. Mai magana yana cewa matsoraci baya zama gwani, kowane ne kuma ko ɗanwa. Ice ka zama gwani kamar ni. To don haka magana ta gaskiya gwagwarmayar da muka sha ta rayuwa, gaskiya ne, gwagwarmayar da muka sha ta rayuwa kuma muna kan sha ita ce ta kai mu ga wannan matsayin. Kuma daman an ce in kajuwa ne ba banza ba, in ba a sha dare ba an sha rana. To magana ta gaskiya ku zama kamar mu fagen sana'a, ko allura kake sayarwa idan ka bata gaskiya ita ma za ta baka gaskiya. Idan kai wasa da ita ma za ta yi wasa da kai. Shi Allah inna Allah ya rizuku man yasha'u, ko ba ka ba irin sana'ar da za ka yi. Kaga dai idan Allah ya abincinka a ruwa yake sai ka ga ruwan nan ka dauko. In Allah ya abincinka a wuta yake sai ka ga wutan nan ka dauko. In Allah ya abincinka a rana yake sai ka ga rana ka dauko. In Allah ya abincinka a sama yake sai ka hau saman nan. Shi ne ake cewa rabon kwado baya hawa sama, ko ya hau sama sai dai ya faɗo, domin shi dai kwado ba zai hau sama ba, sai dai rabon nan ya faɗo. To wani abu kuma mutane ne suke musu ake cewa matan ka uku, wasu suke cewa kai an ya sha girgiri ba zai iya auren mata uku. To wai da gaske ne matan ka uku ko ƙarya ake yi? To ita sabga ta aure dai ai Allah ya ce azina linnasi ko hubbu shawati minan nisa'i wal banina wal qanadir al muqaddarati min al zahabi wal fidda. Ita magana ta aure ai ba wasa a cikin ta, ko ba ka ba, dan aure da mutuwa duk ɗaya ne, a lokaci ne. Duk mutumin da kaji an ce yayi aure to yayi auren, duk mutumin da kaji an ce ya rasu domin da aure da mutuwa duk ɗaya ne, yawa duk tafiyar su ɗaya. To don haka magana ta gaskiya mu aure magana ta gaskiya ba abin da za mu ce da Allah sai dai mu ce falillahi alhamdu. Mun yi iya abin da za mu yi, kuma ubangiji Allah ya albarkaci baya. Amin. Gaskiya ne. Magana dai ta aure matan ka uku haka da ne ba gaskiya ne. To sha girgirgo. Yau ga yanayin yanda abubuwa suke juyawa. Ga siyasa yanda ta tafi. Najeriya ta ɗau zafi. Wai yaya ake so ne da mu ne muke so 'yan kallo su gane yadda tafiyar abin take, saboda a kwantar musu da hankali. To magana ta gaskiya Allah subhanahu wata'ala yake cewa fa inna ma'ana sirrin yusra. Wa man yatawakkala 'ala Allah fa huwa hasbuh. Idan muka dogara ga Allah, magana ta gaskiya kai mun tambaya kuma zan baka amsa. Magana ta gaskiya mu koma ga Allah, mu koma ga Allah, in dai muka koma ga Allah, Allah ce da za mu yi tawakkali irin na tsuntsu. Ka taba ganin gonar tsuntsu?
tsuntsu ba yi da gona amma sai ya riga ka karyawa. Wannan haka yi. To magana ta gaskiya baba kilina mun bar Allah, Allah ya bamu. Wannan haka yi. Ko kuma ce wasu sun bar Allah domin mu dai har gobe muna tare da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Magana ta gaskiya baba kilina a maganar ƙasa da kake gani mu muka watsa ƙasa kalau take. Haka yake. Ko ba haka ba? Wannan haka yake. Mu muka lalata ta. Mu ne a lalace kuma muke ganin lalacewar. Kullum zagin shugabanni muke ba mai musu addu'a. Sannan mu ma akan kanmu ba mu da adalci. Yanzu idan aka ba kilina aka ba wani miliyan 10 ya kawo mana nan. Ba zai ba mu. Ya zo mu raba. Mun ba mu sani ba ma zai iya rikewa. Gaskiya ne. Ko ba sani kuma sai ya zabi. Yawa kuma manzo Allah yana cewa la yu'minu ahadukum. Hadisi ne guda yace la yu'minu ahadukum hatta yubli ake ma yubli nafsi. Duk ba imanin ka ba cika sai ka so dan uwanka abin da kake so kanka. Wannan haka yake. To amma yau kilina sai kaga kai kasa sai kaga wani mutum yana da miliyan 100 kai kuna tare kai kuma kana kwana da yunwa. Gaskiya. To ina imani ana? Babu. To wannan shine kilina kaɗan daga cikin abin da ya lalata ƙasar nan. Ba ma son juna. Da muna son juna akwai zamanin sahabbai ruwa aka kawo an je yaƙi. Mutum wajen 100 ne kowa ya da ya mutu. Kowa aka ba shi ya ce akai wancan ya fi ni hannu. To kaga wannan ya nuna suna son junansu, kowa ya fi son dan uwansa akan kansa ma. To kaga da haka zamu zama kilina ba wani mai shan wahala. To wannan shine watsa Najeriya kaga kullum muke ta ci baya. Kowa ba juna yayi yawa. Gaskiya ne. To mu ma muna da laifi. Mu ma muna da laifi. Kilina ba laifin shugabanni ne ba. Ga wuri ga waina sansanin manazarta a kilina Hausa TV kar a bar ku a baya. Ce ta gudana zo ka tallata kanka kuma ka baje hajar abin da ke ruhinka. Tambaya da su'ali muna da girman fili, zo ka tallata hajar abin da ke ruhinka. Ga wuri ga waina filin mazan da mata, fili da masu fahimta gami da masu nazarta. Ga wuri ga waina, ga wuri ga waina, ga wuri ga waina, ga wuri ga waina. Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu masu sauraron mu a kowane lokaci. To yanzu mun shigo muku da sabuwar bayanai ne akan abubuwan da yake faruwa yau da gobe game da al'umma na rayuwa gabaki ɗaya da muke ciki. To masoya kafa kumanta YouTube channel ɗinmu mai suna Kilina Hausa TV, a danna mana subscribe da alamar kararrawa domin zaran idan mun ɗoro shirye-shiryenmu a kowane lokaci za ku rika samun mu kai tsaye ta shafinmu. Akwai Facebook Abubakar Kilina, akwai shafinmu na Instagram Kilina Hausa TV, TikTok akwai shafinmu Kilina Hausa TV, sannan kuma ita kankin kanta gundarin tashar ita ma Kilina Hausa TV. Masoya akwai abubuwan da muke ɗorawa, akwai fim namu mai dogon zango wanda muke ɗora shi akai wato Shargalle, mun ɗora shi har season 1 kafin mun tafi hutu mu je mu muku season 2. Saboda haka masoya muna yi muku fatan alkhairi, Allah ya bada ikon bibiyar shafinmu da muka karanto muku na wannan tasha wata mai suna Kilina Hausa TV. Masoya fatan alkhairi a zuwa a gare ku. Masha Allah, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.